annabi da bangan ka ba ban taba jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni in bar ka ba annabi da bangan ka ba ban taba jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni in bar ka ba Ubangijin da baya bacci Allah yarda samin azanci na yaban makusancin ka wanda baka yi mai kishiya ba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba Allah salati kara gare shi shugaban da bariya shi Ale sahabin shi bai faɗa ko da ɗai sun musa mishi ba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba na Fatima ina da ke duya zani tsallake kuma a karanci kar haske ni ma in cira ko babu lokaci annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba waliyai dole na sadaku kun yo hidima ga Jamilu Sadiku Shehu Tijjani Jiyali Baba Barhama Ido ganin gari annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba Allah ka san abin da ke zuciya kusanci ne ga kairul anbiya shi na riga a nan duniyar har ma lahiran ba zan bar shi ba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba ni da kai babu rabuwa shugaba gatar rayuwa da san ka ne nake ta karuwa kai ne arziki na bashari annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba assalamu ala garkuwa assalamu ala tudun hawa assalamu ala rayuwa san ka ne yake kawo da jidali annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba annabi ni na san baya kai shugaba ina gari da kai taimaka mini ni ma in kai soyayya ta sani zakuwan ganin ka fa abban Fatima annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba ka zan uwa ka zan uba banga kamar ka ba shugaba kai na rika almujtaba kai ka min abin da ma iyaye na basi min ba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba ba za a gane girman ka ba tafakuri ba zai gano ka ba babu kamar ka almujtaba soyayya ta sa na faɗa hakan ba wai dan na kai faɗi ba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba kowa ya zo duniya kai ya rako shugaba mai cikar karko in Allah za ya yi karko sai ka ce a'a ba a yi haka ba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba yadda da ni na ganka farin masoyi hakan zai kawar min da shayi sai ka so sannan za a yi in baka so ba a yau ba shugaba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba mai taimako a ko a ina shugaba su ne na bayyana idan zuciya ta ayyana a ɗauki aikin arataba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba wa zai ja maka mai cikar isa shugaba na mijin Hafsa ni a san kana yi nisa kauna ta saka ba za ka bar mu ba abban Zainaba annabi da bangan ka ba bata jin muryar ka ba hakan ba zai saka ni bar ka ba
wasu suna zagin mu akan yabogun annabinmu, suna ce da mu mahaukata ba komai kar da ku damu. Annabi ne da bangon ka ba, bata majin muryar ka ba, na ce kai mai zagi na daɗin ta baka da gadona, sai dai kawai na magana na ka bar ni na shanin abban na shugaban da ilahu bayyo ya shi. Annabi ne da bangon ka ba, bata majin muryar ka ba, nagartacce dan gidan isa, wallahi shugaba ka isa, kauna ce kawai ta saban ji zan barka ban mijin hafsa. Annabi ne da bangon ka ba, bata majin muryar ka ba, shewa wal na godiya a gidanka ayi mini tarbiya, ka ne ni da yawan fariya, ka ce mini in je babu komai. Annabi ne da bangon ka ba, bata majin muryar ka ba, annabi a tsare ni fariya, ayuba milhannan zan tsaya, soyayya ta sani na biya, ba za ka bar na ba shugaba na sai.